abubuwan da ke sa maza su ji haka kawai sun daina sha'awar matayensu na aure. Kina zaune da namiji kawai sai kun saba mu'amalat ɗinku na aure, sex da sauransu, and then wurin kwanciyar aure kawai haka kawai all of a sudden sai ki ji ya daina sha'awarki, shi kuma ya ji shi ma ya daina sha'awarki, kuma ki zauna ki dinga tunanin wai me yasa wani yanzu baya sha'awata ko baya nema ta ko bai damu da wancan al'amarin ba. Abu ɗaya ne zuwa biyu, suna da yawa amma zan lissafo muku abubuwan mata take notes wallahi, saboda wannan abubuwan yana faruwa da mata da yawa haka kawai sai su rasa yani me yasa mazan su haka kawai suka daina sha'awansu. To ba wani abu bane yake jawo wannan abun, illa na farko shine tsoron yawan ke kuna wata ba ta tashi mu'amala, ba ta tashi korafi ko tambayan bukatu sai an zo za a fara wannan abu. Sai ya zo ya fara nuna alaman yana so ya yi wannan harakatin, kawai ke kuma sai ki fara kawo mushi bukatu, wanda fa sai an fara fa an hau network, an fara wa'annan harkata, an dan fara taɓa ki, an dan fara ya dan fara jin cewa yana jin daɗin ki da sauransu, boom kawai all of a sudden sai ki kawo wasu bukatu. Ai ranan na ce ka min kaza ba kai min ba, ai ranan ka min kaza, ranan ka bata min rai, ranan ka ce min kaza. Me ya kawo wani maganganu a wannan lokacin? Dole sai ya ji kawai abin ya fita mishi a rai, ko kuma baki tashi kawo bukatunki. Wasu matan wai dabaransu a nan wai daɗin wannan abun ko kuma wani abu shauki zai sa wai ka ansa musu bukatunsu. Kin dinga tambayan shi, ina bukatan kuɗi, ina bukatan kaza, ina son canza kaza, ina so ka canza min kaza. A wannan lokacin kike kawo wa'annan bukatun. Wannan abubuwan gaba ɗaya kisan cewa yana sa namiji yana jin cewa wannan abun ma gaba ɗaya fitan mishi kike yi a rai, sha'awan ki ma raguwa yake, fita yake a ran shi. Abu na gaba shine nuna mishi ba kya yaba halittan shi, kina yawan nuna mishi baya gamsar da ke, bai iya gamsar da ke ba, ko kuma bai iya miki yanda ya kamata ba, you know, kuma a ways da ba na fahimta ba. Akwai ways din da na cin fuska, hanya magana yanayin na cin fuska, magana ce kike yi na gyara, kina faɗa mishi abin da kike so, amma yanda kike faɗan abin da cin fuska a ciki, kina nuna mishi yani kaman bai kai ba, bai isa ba, ko kuma kwatanta shi da wa'ansu, ko labarin da wasu kawai suke baki akan mazajen su, ke kuma sai ki zo kina kwatanta shi da shi, kina ai mijin wance ba haka yake ma wance ba, saboda ai wance ta, ki dinga wannan abun ya dinga sa kina sa yana jin low self esteem, baya kuzari, kina sa shi yana jin wa'annan abubuwan. To wa'annan abubuwan yana sa kina fita a cikin zuciyar namiji. Karki cewa kina yin shi ne don burgewa ko kuma wani abu, a'a, fita kike yi a cikin ran shi. Abu na gaba shine stress. Akwai stress, akwai kuma personal damuwa na ran mutum. Haka kawai mutum yana da damuwan shi wanda yake damun shi, stress ne na rayuwa, tunanin rayuwa ne, akwai wani bukatu na shi wanda yake nema bai samu ba, wurin aiki ne, yanda zai iya ciyar da ke, yanda zai yi ma rayuwar shi kaza, yara da sauransu. Wannan abubuwa na yau da gobe, personal damuwan shi yana iya sa namiji ya ji kawai, dan idan mutum ya shiga damuwa ko kuma ba shi da kuɗi ko kuma wani rayuwa na damuwa ya tare ko stress, first thing da zaka ki jini shine sex, shine mace. Wani abun da ya sha baka ma tunanin wannan abun, baka tunanin shi. So idan kika ga mai gida ya canza, ki zo ki dinga masifa, ka fara kula-kulan mata, ka fara biye-biye da sau, try to understand me yake faruwa da shi, situation din shi a wannan lokacin da sau. One thing about mu'amalat na saduwa da mutane ba su gane ba, it's not all about the body, it's all about zuciya, is the heart. Wannan abu yana zuwa daga heart ne, daga zuciyar mutum ne, ba wai daga gangan jikin mutum bane ba. Wasu matan za ku ga cewa su gaba ɗayan su ba su da fara'a, closeness din su akwai discomfort a cikin closeness din mu'amalat din su na aure. Ba a zama so close, shakuwanku ba, kuna da matsalan shakuwa, matsalan communication, ke ga kinan kullun fuska kamar na shanuwa, baki murmushi, baki dariya, baki kawo conversation wanda zai dinga attracting, you are not being attractive, baki magana na jawo hankali, kullun fada abu kadan tashi hankali, abu kadan ki murdake shi, ki juya shi, ke ce kullun an miki laifi, kullun cikin ɗacin rai kike. Wa'annan abubuwan yana sa namiji ya ji cewa
abin ma ya fita kan shi baya bukatan yin wannan abubuwan. Sai kuma abu na gaba shine na ƙarshe, wanda akwai maza masu zurfin ciki, yana fishi da ke, kin bata mishi rai, kina yawan mishi abin da baya jin daɗi, amma kuma shi baya iya fitowa ya faɗa miki cewa ga abin da kika mishi, ga abin da kika mishi. So a shankiza wannan abun yana sa ya ji cewa kawai kina fitan mishi a rai ne. Maza masu riko is more likely su ji sha'awan ki ba sa yi, saboda da zaran sun kalle ki da wannan abu haushin ki suke ji, kuma ba su fito sun faɗa miki balantana a hilla mishkila, a warware damuwan ki ji menene. In abin gyara ne ki gyara, in ba haka bane ba ki faɗa mishi tunanin shi ba haka bane ba, ke ga nufin ki da sauransu. So in namiji mai zurfin ciki ne baya faɗa, ko kuma ke ba mai ganewa bane ba a yanayin shi cewa kin mishi fa abin da bai kamata ba, to akwai most likely cewa ki dinga fuskantar wannan matsalan. Allah ya sa mu dace.